A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Salamu alaikum. Ta aihu? Kai. To me aka samu? Namiji. Allah ya raya. Allah ya raya. Allah ya raya. Allah ya raya. Yaushe ne ta aihu? Yeah! Har an yi suna? To me yasa ba za a gaya mun ba kafin a yi suna? To me aka sa suna? Kace me? Inshallah wai rai. Shiga kuna na mutuna lalace. Shiga kuna. Baba. Na'am. Mene kake kuka? Maman ki ne ta haihu. Wai har ma sun yi suna? Ba su gaya mun ba. Baba, namiji ne aka samu ko mace? Namiji ne aka samu. To me sunan shi? Wai Buhari. Gaskiya baba, kana komawa ka kashe shi. Yeah! Kana bar shi ya girma ya fitina mutane. What?